gamje mure ka ni nake magana na san gaskiya akwai daci, amma haka din da iza mu faɗa ku saurara. Kyautar Allah da yarda wanda ya dora kanmu, ba alfahari muke ba idan wani zai iya ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu ai ba a fi mu farin ciki ba, mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska a karkumanta. Yadda dai an ke mu samu mu ma muna samun rabonmu, gurbin da ya ba da saura wadatar Allah na ciki ta. A cikin waƙar mawaƙa za ka tsinci tilin nasihai, amma kuma zuciyarsu ciki na ta sai tarin mugunta. Ba zai sha yin faɗa ba, mai ganin ba a kai shi ba. A cikin yaran ka ga tambaya kwaya na wani kayanta. Ɗaukaka ta ba ku dama, amma ba ku taimaka ba. Duk wanda ya zo ƙasan ku kawai sai dai ku saka shi bauta. Wanda kuka gana da baiwa sai ku ja su cikin jikinku, sai ta yi muku kukurera dukunsa sun zama marubuta. Maimakon ku yi taimakon mu biya mu masan mu, a ku burin ku yi sama to sama dai ba mai kureta. Wani ma ku yi sa ya rera ku karba kuma ku ƙi kurera, komai ma'ana ta waƙar ba za ku yi ba har sai a manta. Allah ya ba ku girma, an san ku guri da dama, sanadin kauna waɗansu su ba ku kuɗi su ba ku mota. Kowa daga ne cikin shi muke gane halin shi, yayi suna yi kuɗi bai iya yayiwa na kasansa kyauta. Motoci an yi baka, mashina ma an yi baka, har garin maka aka kai ka, amma yaranka na fama wai a hakan kai ka wadata. Mene riba ta samu yaranka suna bamu, masu ma wahala ba kai masu ba balle kai wa abota. Lalle kalamai na za su yi wa rai ɗaci, game da ni haƙin wani ko ba zalunci. Ayya ya ka zo ƙaramin mawaƙi, haƙuri ka riƙe shi aiki, mai ganin baɗi za ya kalla haƙiƙa duk tsananin mugu.